लाई मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलम तर इलल मलई मिन बनी इसराइल मिन बाद मूसे إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الخير الهادي إلى طريق مستقيم dinan qiyamam millata ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin amma ba'du yan uwa muslimai nagarin giwa da kewaye da wadanda suka zo daga ko ina muni muku gaisuwa irin ta addinin musulunci mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin mu da ya nuna mana wannan dare mai albarka na asabar wanda ya dace da 11 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya amma in ji malaman tarihi Allah da san sa da yaddarsa ya ba mu dama mu halarci wannan gari na giwa domin karanta alqur'ani mai tsarki amma da izinin Allah kuma mun zo ne kalkashin gayyatar mallam Ilyasu mai kayan nauyi domin taya shi murna ta Essa da ya aurar a yau Asabar muna ƙara addu'a wannan aure da aka daura Allah sa albarka a cikin sa Allah ya bada zuriya dayyiba waɗanda suka yi kokarin gudanar da hidiman bangaren ango da bangaren amarya Allah ya masa sakaya da aljanna to ya al'umma mun samu mun saurari karatu daga bakin maluma da dama har zuwa mallam Isma'ilu Kamaru da ya sauka a yanzu dukkan su sun fadi mu gaskiya ko daga gare su aka tashi wa'azi yayi domin sun ce mu ba Allah mun tabbatar da Allah ne yayi mu sun ce mu aiki da alqur'ani mun tabbatar da qur'ani daga Allah yake sun ce mu yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to duk duniya babu wanda Allah ya ce ai koyi da shi sai annabi Muhammad kuma in aka ce kai koyi da mutum irin abin da yayi zakai koko da an ce kai koyi da wani to ana buƙatar ka riƙa yin irin abin da yake yi to dan haka ya al'umma annabi Muhammadu duk musulmin duniya yana da tarihin mutumin kirki ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ke duniya yana da tarihin dabi'u ne da harkokin shi da rayuwa tai ya rayu ne akan turba mai kyau kuma babu abin da ya mutunta annabi sai alqur'ani shi sa Allah ya gaya mamu amanar rasulu bima unzila amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kaji mai girma da daukaka yace amanar rasulu manzon Allah yayi imani da me yayi imani bima unzila ilayhi min rabbihi da abinda aka saukan mai daga wurin ubangijin shi jama'a me aka safkar daga wurin Allah to annabi ya yarda da qur'ani sai aka ce wala mu'minuna mu'minai ma na tare da annabi sun yarda da qur'anin da aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam don haka ya al'umma muna kiran al'ummar giwa da na Kaduna state da na Nigeria da na duk duniya mu yarda da qur'ani domin annabin mu qur'ani ya yarda da shi kuma da qur'ani ya rayu da ya rasu babu abin da ya bari a matsayin abin da za a yi ibada da shi sai qur'ani
shi kadai ya bari shi sa Allah ya ce summa awrasana allazin summa awrasana alkitaba allazin nasnafaina min ibadina fa min summa awrasana alkitaba allazin nasnafaina min ibadina fa minhum zaliman li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah zalika wal fadlul kabir haji Allah madaukakin sarki yace summa sannan bayan annabawa sun wuce sannan bayan annabi ya rasu kai summa awrasana alkitabal ladhi nasdafaina min ibadina Allah ce bayan annabi ya rasu sai muka gadar da wannan littafi ga bayin mu waɗanda muka zaba don haka da kaga Allah ya sanar da kai qur'ani baki da fasara ya zabe ka sai dai ya rage ruwanka ko zaka tuna zabin da Allah ya yi maka tsaya ka tsara dokarsa koko zaka biya masa ranka ya rage ruwanka Allah ya ce faminhum zalimul li nafsihi daga cikin waɗanda suka gaji qur'ani akwai wanda yake azzalimi ne wa kanshi ya san qur'anin amma baya aiki da qur'ani abinda ya dauki qur'ani kawai hanyar cin abinci ta hanyar shi ba a gane addini shi ba ta addinin yake ba balle ya ganar da wani Allah ya ce wa minhum muqtasidun daga cikin waɗanda suka gaji qur'ani akwai tsakatsakiya wanda ta hanyar shi ne ba a gane addini kun ba zaka je na suka addinin ba shi ya dai cito kawai Allah shi kare mu sai Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah daga cikin waɗanda suka gaji qur'ani akwai wanda ke tsere yake gaggawa a cikin ayyuka na alkhairai amma shi ma ba kokarin shi bane da yadda Allah ne don haka da ka ganka nan wurin Allah ne ya zabe ka don haka ya ku mu'minai yadda Allah ya zabe mu ya ganar da mu alkur'ani to akwai bukatar mu gyara halayen mu da dabi'un mu duk abin da zamu yi mu yi dan Allah shine sir ribam dan zaka ta ko ka zo ka sauraro azi ka zo dan Allah kakka zo dan wani wanda duk zai wa'azi yayi dan Allah kai yayi dan wata manufa kakka yi dan ka burge kowa in duk duniya suka ce ka iya in baka yi dan Allah ba wallahi ya kalla gaddaka kenan ladakka kenan burge mutane da kai don haka duk abin da zamu yi ana buƙatar ikhlasi wurin mu yi dan Allah shine matakin farko duk abin da zamu yi mu yi dan Allah saboda ba kai kadai bane Allah ya zabe ka ya ganar da kai da Qur'ani kadai ake ibada Allah ya ma cikakken baiwa abin da ya kamata ka lura da baiwar da Allah ya ma ka tsaya ka tsare ma Allah doka duk abin da zamu yi mu yi dan Allah sannan yadda muka ce mun yarda da Qur'ani ana buƙatar mu riƙa karanta Qur'anin kullum kila ka yarda da Qur'ani ba kai karatu ba to ana buƙatar ka ci gaba da karatu ka ci gaba da karatun bakin ka ci gaba da fassara sannan ka ci gaba da aiki da Qur'ani dan ma dama kana bin taro baka karatu to baka cin nasara fa an samu matsala don haka ana buƙatar yadda muka ce mun yarda to mu dage mu riƙa karatu dan waɗanda suke karatun suke aiki da karatu su ne mutanen kirki wurin Allah allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun Allah yace allazina atainahumul kitaba wadanda muka basu littafi yatlunahu suna karanta littafin haqqa tilawatihi matakar karanta shi Allah yace ulaika yu'minuna bihi wadancan su suke yin imani da littafin kaga ashe in dai sai dai ka bi taro to kana yaudarar kanka ne kawai kana shan sanyin banza ruwa na dukanka a banza ma da mu baka karatu kana kashe kudin mota a banza kana bata maka kanka lokaci
don haka ashe duk wanda ya dada Qur'ani to ana buƙatar ka ci gaba da karatu ba sai dai kai ta bin taro ba dan galibi abinda ya kashe sauran al'umma kenan abinda mallan ya ce shi suke aiki da shi to abinda ake buƙata in ka ce kaza ana buƙatar ka kawo dalili shi ake buƙata to ya zakai ka samu haka sai kana karatu to haka ya al'umma duk inda kuke kuraya makarantun ku da karatun alqur'ani ku sanya karatun baki kuma babu abinda ake yi a samu nasara kamar karatu in aya ɗaya kake yi duk sanda ka samu shekara ɗaya kana da aya 360 kaga an yi gaba koko shi ilimi shi ya gaji haka in dai kana yi ba a tabiya sai an samu su kuma kudi su suka gaji ka shekara 50 kana cin kasuwa radda kai hashin kasuwa uku sai kai rance ka ci da iyalanka ko ba ai a nemi 50,000 babu gidan 50 babu mota 50 babu koko to ashe ya al'umma yadda muka yadda da Qur'ani ana buƙatar mu rika karatu mu rika karatun baki muna karatun fasara sannan mu ci gaba da aiki da abin da muke karanta dan ko kai karatun sai kai aiki da abin da kake karanta madama baka aiki da abin da kake karantawa aikin banza kake yi shi sa Allah ya kawo mana misalin wani malami yace watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytan faqana min al-gawin Allah yace annabi ka karanta wa mutanen ka labarin wani bawa wanda muka kawo ayoyin mu muka bashi amma sai ya fita cikin ayoyin kamar mutun ya cire riga ya aji Allah ya sanar da shi littafi nai ya ki aiki da littafin da aka sanar da shi yana lalacewa fa atba'ahu shaytanu sai shaytan ya biyo shi baya shaytan malami bai lalata shi shaytan bai lalata malami sai dai in malamin ya lalace shaytan ya biyo baya idan iza qiyata kaga abun ba karami bane don haka yana lalacewa fa atba'ahu shaytanu sai shaytan ya biyo shi baya ya ida iza qiyata fa kana min al-ghawina sai ya kasance daga cikin halakakku don haka ashe ya al'umma wannan misali ne Allah ya yi ma malamai duk yadda Allah ya baka ilimi kakai alfahari duk yadda Allah ya baka ilimi duk abin da zakai kai dan Allah shine cin ribarka amma ma da ma baka yi dan Allah ba wallahi cikin asara kake don haka duk abin da zamu yi mu yi dan Allah shi zai sa mu ci nasara mu guji tsogomi mu guji daukan mummunan magana mu kai wani wuri Allah bai bukata ka dau mummunan labari ka kai waccan makaranta ka dau mummunan labari ka kai waccan makaranta kuma wannan abin shike cin mu akwai hadari don haka mu yi dan Allah duk abin da ka fahimta dage kai ta ibada ita kanka Allah ya gaya ma ya ayyuhal ladhina amanu alaykum anfusakum ya ayyuhal ladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hatadaitum ila allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun Allah saka da alkhairi Allah yace ya ku wadanda suka yi imani kowa ya ta kansa shi aiki gaya maka don haka ashe abinda Allah ke bukata mu hadu mu yi ibada amma magana gulma da cece ku ce mu bashi wuri guda ba na masu qur'ani bane don haka da gulma da duk wani abu na tsugunna tsugunna ba na masu qur'ani bane in kauka sake zakai bakin jini ga mutane kuma kai ga Allah dan duk duniya ba mai bakin jinin wanda yace ya yarda da qur'ani madama kace ka yarda da Qur'ani gidanku za a fara kinka in ba a dace ba makwabta su kika mutanen unguwa su kika mutanen gari su kika kuma ba wani ka cuta ba ba kudin wani ka ci ka kibiya ba
ba da goshin su kake salla ba ba da bakin su kake karatun ba amma su dau karan tsana su azama saboda me saboda ka yadda da littafin Allah to ashe jama'a duk mu gama wannan wahalai a ce ba mu yi dan Allah ba ba karama asara bace dan haka mu yi kokari mu gyara lokaci yayi wanda zamu gyara halayen mu da dabi'un mu madaman muna son mu ci nasara to mu yi dan Allah shine cin ribama amma da an kuskure baka yi dan Allah ba wallahi babu wanda zai tafka asara ka makka shi sa Allah ya ce ya ku masu imani kowa ya ta kansa la yadurukum man dalla izhata daitu wanda ya bace bai iya badda ku in ku kun shiryu sai Allah ya ce ga Allah majuyar ku take baki ɗayan ku kuma Allah zai ba ku labari dangane da abin da kuke aikatawa ashe duk abin da muke aikata jama'a babu abin da zai bi iska da maganar da kake dan ka ba wani haushi da maganar da zakai dan ka dadada ma wani rai duka rubutawa ake ba maganar da ke bin iska ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد الله يتي باب وات مغانا دزات فتوبا كم تم فاتي غبد شي اكوي مي تصرو حالرتي دون haka duk magana da za ta fito bakin ka gaba da kai Allah ya ce akwai mai tsaro halarci shine Allah yace wa nahnu aqrabu ilayhi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid Allah ba daukakin sarki yace wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid Allah ma daukakin sarki yace shi Allah din wannan jijiya taka ta wuya ya fita kusa da kai ya al'umma jijiya wuyan ka Allah ya fita kusa da kai don haka dan adam Allah ya raje ka ta ko ina dan haka menene ya kamata gare ka kawai ka ji tsoron Allah amma ta ko ina amma kuma wa kullu insanin alzamnahu wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura Allah ya ce wa kullu insanin kowane mutum Allah ya ce alzamnahu mulzumta mashi ta'irahu computer sa ko memory nashi fi uniki a cikin wayayansa don haka kowane mutum akwai wani abu kamar memory wanda ke recording din abin da kake aikatawa yadda ka san masu computer nan suna recording din abin da muke faɗi ko gyaran murya kai yana nan in za a shekara 100 nan gaba in dai duniya bata tashi ba ana kunnawa sai an ji abu to don haka kowane dan adam Allah ya rataya masa computer a cikin wayansa tana recording din duk abin da kake aikatawa ashe menene ya kamata gare ka tsoran Allah kawai duk abin da zaka yi tuno kana tare da Allah kuma tuno abun bai bin iska shine mafita wurin ka dan kullun rayuwar ka raguwa take in muka tuna irin wannan wa'azin ƴan uwa akwai al'umma da dama waɗanda muka sani wanda duk inda za a yi wa'azi tare da su ake yanzu babu su yanzu muƙaddara jagoran mu na Katsina state kamar ba a taɓa yin shi ba sai dai labari na alkhairi Allah ƙara masa rahama mu auna irin su sojan Qur'ani duk inda aka nufa da su Allah ƙara masa rahama yau babu su mu auna irin su gangaram Kaduna Mala Ishaq gangaram kamar ba taɓa yin su ba in muka ga irin su Malam Bello Kankara ga su Alhaji Nura ga su Dogon Malam akwai malamai da dama da mabiya da dama ji Alhaji Sanarinka ya al'umma to ashe wannan kadai bai ishe mu abun lura ba mu gyara halayen mu da dabi'un mu kauce mu gulma mu kauce mu tsogomi
sai mu zauna lafiya ƴan uwa mai daraja wurin Allah mai daraja ga al'umma amma ma daman muka ce za mu dauki qur'anin nan yayi to za mu kashe kanmu dan haka sauraron qur'ani ba yayi bane aiki da qur'ani ba yayi bane abinda ake so kai ta aiki da qur'ani har ƙarshen rayuwarka kana karantawa kana aiki kana karantawa kana aiki kuma ka karantar da matanka da ƴaƴanka dan kai baya ba zani dan da yawa muna yin baya ba zani duk inda ake wa'azin qur'ani da kai amma kuma gidanka ba qur'ani akwai asara abin cikin matarka bata san bakin qur'ani ba bata iya fassara qur'ani ba diyakka abin cike ta bata san qur'ani ba bata san bakin ba bata san fassara ba akwai asara jama'a don haka yadda aka ce kai karatu haka aka ce ka karantar da matanka da ƴaƴanka dan amana ce aka baka shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara ka ji masu imani Allah ya kira ya ce ku kare kanku ku kare iyalinku gabarin wuta ya zaka kare kanka gabarin wuta kai ilimi na addini kuma ka ci gaba da aiki da ilimi ya zaka kare iyalinka gabarin wuta ka sanar da su bakin qur'ani da fassara ta alqur'ani ya rage ruwan su in sun yi aiki ya rage ruwan su kai dai ka haita hakin su domin ko auren da aka daura yau sai da aka ce ciyaswa da shayaswa da wurin kwana da koyar da addini da kula da lahiyarta daga yau ya bar hannun mahaifinta malam Ilyasu ya koma ga mijinta ko ba ka ake fadi ba to amma ku dibi sakakin da musulmi ke yi musulmi ya yadda ya ciyar da matarsa ya shayar da ita ya yi mata sutura ya yi mata komai amma bai yadda ya koya mata addini ba shi ma bai sani balle koya mata akwai asara Allah bai tambaye ka dan mai ba kai kudi ba me za a tambaye ka addini asali Allah ya yi ka ne dan bauta kuma bautan nan ba da ka ake yin ta ba ana yin ta ne da littafi sai Allah ya aiko manzo mai daraja da littafi mai daraja yace a karanta littafin a gano yadda za a bauta mai to mu lura jama'a duk irin yadda Allah ya ce ya sauƙaƙe qur'ani dan wa'azi akwai wanda bai san komai ba cikin wannan littafin kuma babban hadarin yana gaba da qur'anin da masu karatun qur'ani wani zaka ga ya kai shekara 40 da mace shi bai iya ibada ba mata ba ta iya ibada in kaga sun samu sabani ya je taraka ta ya kwanta yana jiran ta taki zuwa har ƙarfe 2 na dare to nan fa zai nuna shi namijin kake daukan sakare kuma dama shi ne koko to dan haka ashe ya zama tilas ga musulmi ya san littafin ibada tai ya sanar da matan shi littafin ibada shine alqur'ani tunda Allah ya ce ya ku masu imani ku kare kanku ku kare iyalinku gabarin wuta ashe wajibi ne ka koyar da matarka bakin qur'ani da fassara ta qur'ani kuma wajibi ne ka nuna mata yadda ake alwala qur'ani shine mataki na farko ka nuna mata alwala qur'ani ka nuna mata yadda ake tsayuwar sallah da karatun da ake yi ga sallah da abinda ake karantawa in an yi ruku da abinda ake karantawa wajen sujjada da abinda ake karantawa zama na farko da na biyu wajibi ne ka koyar da matanka da ƴaƴanka wannan wajibi ne ga kowane musulmi amma ma daman muka ban matanmu ba mu koya musu qur'ani ba wallahi mun cuce su bai yiwuwa kiyama ta tsaya Allah ya ce ka tai aljanna matakka ta tai wuta alhalin kuma kai ne ka cuce ta baka koya mata addini ba bai yiwuwa saboda Allah bai zalunci kuma da yawan mu zaka ga mun bar gidajenmu babu qur'ani
nan kan titi kana gwada kamar ka hi kowa imani amma da an je gidanka sai aga babu tarbiya ta Qur'ani akwai matsala kaga duk wanda ka ba diyarka ka cuce shi tunda shi tsammanin shi yadda ka yadda da Qur'ani za a samu diye ta san Qur'ani ta fahimci menene Qur'ani ya ake da Qur'ani aiki da Qur'ani ta fahimta ka don haka shi wajibin mu ne ya al'umma mu san Qur'ani mu sanar da matan mu domin in matarka ta san Qur'ani sai ka hijin dadin zama da ita dan ita ta hira rayuwa da ƴaƴa fiye da kai eh za ta ta kai kana wurin nema kowane lokaci ita kawo take tare da ƴaƴan kowane lokaci kan ka ba su tarbiya daya ta ba su tarbiya goma to kaga in tana da baki tana da fassara za ta rika nuna masa bakin da fassare kuma ta rika yi masa nuni yadda ake aiki da Qur'ani kuma in aka ce mata kana da ilimin Qur'ani duk sanda zaka karo aure ta san umurnin Allah ka gazgata koko amma madama bata san Qur'ani ba da taji kana neman aure shikenan baka ƙara zama lafiya kai da ita tunaninta makiyarta zaka kawo mata me ya jaza haka rishin baka bata tarbiya ta Qur'ani ba ashe ya al'umma ya zama wajibi tunda muka ce mun yarda da Qur'ani to ya zama wajibi ya zama gidajen mu akwai Qur'ani kasuwarka ya zama da Qur'anin kake aiki aikin gwamnati kake ya zama da Qur'anin kake aiki duk abin da kake kana samun taro sisi ya zama Qur'ani ne su tiyaranka amma in ya zama yadda jahili zai yi abu kai ma haka kake an samu matsala don haka shi ya kamata dabi'un mumini wanda yadda da Qur'ani da mu'amala tai da duk abin da zai ya zama ya sha bamban da wanda ba Qur'ani yake bi ba domin dabi'unka masu kyau shi zai sa wani ya sha'awa abinda kake na addini har ya shigo ku ci gaba da tafiya mugun halinka kuma shi zai kori mutane ga Qur'ani me yasa annabi ya ci nasara saboda dabi'a mai kyau shi sa Allah ce fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadan ghaliza alqalbi lam fadu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr kaji Allah ya ce fa bima rahmatin min Allahi saboda rahmat da tazo ma daga Allah shine alqur'ani linta lahum ka tausaya mu mutanenka kaji saboda qur'anin da aka ba annabi ya zama mai tausayi ne Allah ya ce walau kunta fazzan da ka kasance mai mugun hali ghalizal qalbi wanda ke wato hushi wanda ke kaurara hushi ga zuciyarsa lam faddu min hawlik Allah ya ce da sun fashe sun baka wuri shine da sun fashe gefanka da babu wanda zai tare da kai don haka shi ana son mumini ya zama yana da hali mai kyau duk wanda kai mu'amala da shi ya zama bai son a daina mu'amala in ta kasuwa ce in wani alƙawari ne ya ga duk sanda kuka yi alƙawari ka cika to ta dalilin haka wani zai sha'awa addinin ka ya shigo a ci gaba da tafiya ya zama kai mumini duk sanda kuka yi amana da ɗan uwanka ya zama ka riƙe wannan amana ko ta magana ce duk abin da aka yi da kai ya zama an samu gaskiya wurinka da riƙon amana wannan shi ke sa a samu al'umma ga tafiyar da ake yi ta addini amma da ka zama mai mugun hali abu kaɗan za a yi kai ta faɗa faɗan yara yana iya sawa ka hito kai ta kwakwazo a cikin unguwa wannan ba ɗabi'ar mumini ba ce don haka ana buƙatar ya zama kai halinka mai kyau ne duk abin da aka yi ma kana yin haƙuri ya zama makwabcinka kana zanna lafiya da shi makwabtanka na gona ne ko na kasuwa ne ko na zaman mota ne in kuka zauna da mutum a zauna lafiya a rabu lafiya ya zama bai ma son ya rabu da kai saboda daɗin mu'amalarka
amma saboda kuyya daya ta gona ku shari'a da makwabci ba dabi'a bace ta mumini ɗan uwa mumini ana san shi da kauda kai in ka kauda kai sai kaga ka samu taimakon Allah amma da ka ce duk abin da akai ma kai duk wanda yayi ma kanka ra sai kai mai na icce to ka hasab kalayin muminai ka hasab kalayin muminai duk abin da akai ma in baka iya hakuri ce akai karama daidai yadda akai ma kakka wuce ni haka ayi ta fadi sai ce wala in sabartum wala in sabartum lahu khairul lisabirin Allah ce da za ku yi hakuri ku kirama wai to hakurin shi yafi alkhairi ga masu hakuri ashiya al'umma ana son mumini ya zama mai hakuri ne da kauda kai duk girman abu ya hakuri sai ya wuce sai kai ta ganin taimakon Allah amma a ce duk abin da ya faru kai baka hakuri to ba dabi'an muminai bace ɗan uwa ana son muminai da hakuri da kauda kai da kuma jawo wanda bai gane bai gane ba a san ka rika kyama wanda bai gane ba domin mai tarko bai tada kara inji bahaushe koko don haka wanda bai gane ba jawo shi ake ya gane domin kai mumini kamar likita ne likita ana iya kawo mai majinyaci 100 kowane da irin lalurarsa kaga bai yiwa ya ce ba zai diba mai irin waccan lalura ba sai mai irin waccan lalura zai diba ashe kowa nashi ne kai ma mumini kowa naka ne zaka jawo mutane jika wanda ke da raban ya gane sai ya gane wanda bai da raban ya gane ba yadda ka iya da shi dan wani ta dalilin halinka mai kyau zai yadda da abin da kake yi wani kuma ta dalilin mugun halinka zaka kore ga Qur'ani sai ya dauka wannan mugun halinka ma cikin Qur'anin ka gani shi ka Qur'ani ya al'umma har kullun in muna lura da abin da yake karantar da mu zamu zauna lafiya za mu rayu rayuwa mai tsabta rayuwarmu za ta zama abin sha'awa za ta zama abin koyi domin da ya zama duk alƙawalin da aka yi da kai kana cikawa za ka ga mutane na sha'awar hurɗa da kai shi sa Allah ya kawo mun misali da annabi mai daraja shine annabi Isma'il yace wa zukur fil kitabi isma'il innahu kana sadiqal adi wa kana rasulan nabi Allah yace wa zukur fil kitabi isma'il annabi ka ambaci labarin annabi Isma'il a cikin alqur'ani yace innahu kana sadiqal wa'di shi annabi Isma'il ya kasance mai gaskiya alƙawari ne kaji shi Isma'il mai gaskiya alƙawari ne in yi alƙawari cikawa yake wa kana rasulan kuma ya kasance manzo ne nabiya mai bada labari daga Allah duk magana da kaji ta hito bakin shi daga Allah take to ashe jama'a Allah ya kawo mu kissan mutumin kirki ne dan mu koyi da irin abin da yayi ya zama mu masu cika alƙawari ne shi sa Allah ya ce wa'ufu bil ahd innal ahda kana mas'ula Allah ya ce ku cika alƙawari domin alƙawari lalle alƙawari ya kasance abin tambaya don haka duk alƙawalin da kuka yi da mutane ƴan uwanka akwai radda Allah zai tambaye ka wannan alƙawarin haka alƙawarin da ka ɗauko na zaka bauta ma Allah sai Allah ya tambaye ka amma ka diba yadda mutane ba su ɗau alƙawari ba kin komi ba har ma ce ake African time ne ko ba haka ake cewa ba don haka akwai haɗari a ce musulmi bai cika alƙawari har ma ya ɗauki wannan abun ba laifi ba ne akwai haɗari ka auna rayuwar musulmin ƙasar nan alƙawari fa za a yi da mutum ya ƙi cikawa ya ce African time to Allah ya ce ku cika alƙawari lallai alƙawari ya kasance abin tambaya don haka duk alƙawarin da kuka yi akwai radda Allah zai tambaye ka shi radda wayau da dabara da hikima da azanci ba su amfani
muke amfani rannan sai gaskiya da gaskiya don haka ashe hikima da wayau da dabara da azanci nan duniya suke aiki amma la kira da wayau da hikima da dabara da azanci ba su amfani abinda ke amfani gaskiya kawai shesa Allah ya gaya ma auza'i yace faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun Allah yace wanda ma'aunan shi suka cika daidai yadda ake bukata to irin waɗannan sune za su samu babban rabo Allahumma ja'alna minhum kaso na biyu wa man khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yazlimun Allah yace wa man khaffat mawazinuhu wanda ma'aunan shi suka yi saku-saku basu cika yadda ake bukata ba Allah yace irin waɗannan su suka yi asara kawunan su ka san duk asara ta duniya kowace iri ce in ka rasa kuɗi Allah na iya maida ma kuɗin da suka hi waɗanda ka rasa in ka rasa mace Allah na iya maida ma wadda ta hita duk abin da ka rasa in dai a duniyan ce ne Allah na iya maida ma mahiyi ne amma da an ce ka rasa kanka magana ta ƙare to Allah ya ce ire-iren waɗannan su ne waɗanda suka yi asara kawunan su dangane da zaluncin da suke yi da ayoyin don haka ya al'umma gabanin ranar asarar nan ta zo mu yi kokari mu gyara domin da rayuwa ake gyarawa da ka mutu magana ta ƙare kuma yadda kake ta jin gaskiya kullun so ake duk abin da ka ji wanda ba ka yi mai kyau ka dage kai ta yi duk abin da ka ji mara kyau wanda kake yi duk kankanta ta yi kokari ka bari don kullun rayuwarka raguwa take ba a gaya ma radda zaka mutu wani zaka ga kwanan shi sun kare lahiya bata kare ba yanzu nan za ku gama hudda da shi zuwa anjima a ce ba wani ko ba shayi ba wani kuma zaka ga lahiya ta kare kwanan bai kare ba ai ta wahala shekara da shekaru to ashe jama'a dan adam yadda bai da garanti na rayuwa kamata ya kawai ka ji tsoron Allah kuma ya al'umma ku diba yadda mutane ƴan uwanmu suke kawa mu doka mu bi dokai sau da kafa kuma mu kasa tsara ta Allah jama'a in har zaka tsara doka dan adam wanda shi iya abinda zai iya yi ma ya kama kai ma daurin rai da rai an zo karshe kenan ko da ka mutu dole a dau gawai a je arihi ko ko kuma wani yana iya nuna matsayin shi an soka ko kuma wani mai mulkin yana iya zuwa ya ma afuwa ko mun girman laihinka to mu lura in dai ka je ma Allah da mugun aiki babu wanda ya isa ya an soka wuri ne don haka jama'a yadda ake kawo mu doka mu bi dokan mutum to wallahi mu yi kokari mu tsare mu Allah doka da Allah ya ce bai san kaza yi kokari ka bari da Allah ya ce yana son kaza yi kokari ka ci gaba da yi domin shi ya halice ka duk abin da kake takama kana da shi Allah ne ya baka abu kaka san dibi irin baiwar da Allah ya ma ba ta kyalguwa ji idanuwanka a ce sai ka rika sa batar ka rika gani wata ranganin baiwa wurinka koko kawahun da kake takawa ka je inda kake bukata a ce sai an yi caji sannan su yi amfani wata ran sai dukai tsaye wuri guda ko to amma ka diba yadda Allah ya baka kawahu kai in ka ga dama ka yi sauri in ka ga dama ka tafi a hankali ko duk abin hawan da bature babu mai birkin mutum duk yadda ka rugo da gudu in ka so kana iya tsayawa take ko kuma in zaka shekara kana yawo ƙasa baka sa takalmi ba ban abin da zai samu kafa koko ka lura a shekare takalmi nawa kake kashiya kadiba bai wanda Allah ya ma dan adam amma dan adam babu wanda yake jayayya da shi sai Allah da ya mai baiwa shi sa Allah ke gwada dabba ta hi mutum mara imani hankali
ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس الله ce hakika mun yi halitta dan in aka ce zara'a mai zal yana nihin kalaka Allah ce mun yi halitta dan wutar jahannama da yawa daga aljanu da mutane sabilin lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika ulaika kal'an'am bal hum adal ulaika humul ghafilun Allah ce dalilin da aka halicce su dan wuta Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha mutane suna da zakata amma ba su fahimtar gaskiya da zakata yace wala humu ayunun suna da idanuwa la yusiruna biha ba sa ganin gaskiya da idanuwa wani idan shi bai da lokacin da zai karanta qur'ani minti 30 amma yana da lokacin kallon kwallo awa 2 ko 3 koko yace wala humu azanun la yasma'una biha mutane suna da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya da kunnuwa wanda bai iya sauraron qur'ani minti 30 amma duk sharrin da za a fadi a radio yana da lokacin sauraron sa Allah yace ulaika kalana ami irin wadancan yadda ka san dabbobi haka suke Allah yace balhum adallu kai sun ma hidabba bace inda dabba ta himara imani hankali ita dabba ta san mai bata duk wadan kare in kana bashi abinci kai bai ma haba koko duk irin yadda dabba ta kai ga fada sai ka ganta hannun dan adam yana yin yadda ya ga dama da ita saboda dan abin da yake bata to amma shi dan adam babu wanda yake ma butulci sai wanda ke taimakon sa shine Allah shisa Allah ce khalaqal insana min nutfatin khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa kathimun mubin Allah ce mu ne muka halicci mutun daga dugo na mani dutta kamakka duk wani jiji da kai da kake yi da wannan ruwa na sinadari Allah ya yi ka ruwan da in ya taba sutura ba ta yin ibada sai ka wanke ta Allah ce fa idha huwa kathimun mubin amma shi mutum sai gashi yana jayayya da dokokin Allah a fili dan babu halittar da ke jayayya da Allah kamar halittar dan adam kuma babu halittar da Allah ya mutunta kamar halittar dan adam yanzu sanyi ake duk girman dabbar da ke gidanka tsirara take ko kai ko ga sutura jikinka har rawani zaka yi ko ga safa ga taggo sanyi saboda sanyin da ake cikin gida zaka shiga cikin gidan ma cikin daki dakin ma sai karihi bayan karihi kuma sai ka rufa duka fa Allah ya mutunta ka ne amma ji dabbar gidanka duk sanyin da ake kanta yake kare in ruwan sama ake kanta yake kare amma ka diba yadda Allah ya maka wannan ni'ima kake jayayya da shi duk dabbar da Allah ya yi ta ne dan dan adam yace wala ana ama khalaqa wala na ama khalaqaha lakum bi lakum lakum fi hadifu wa manafi'a wa minha ta'kulun Allah yace dabbobin ni'ima guda takwas mu ne muka halicce su Allah ce lakum fiha dufi'un kuna da abun da kuke dumama jikinku ga su dabbobin asali kuna samun gashin su ne ku yi mayafi kafin a ƙara samun cigaba Allah ce wa manafi'u kuna da amfani ga su dabbobin kana iya kama dabba ka je ka saida ba kai ma Allah laifi ba ka zo kai hidimarka da kuɗin yace wa min ha takuluna daga dabbobin ne kuke ci duk dadin lahiya Allah ya yarda ka kama dabba ka yanka ka ci ka ko san da zakai bako uku ka kama ɗaya ka yanka gaban biyun yana ga biyun ba za su yi bankwana da kai ba ko za su yi to in kana da dabba 10 kana iya kama ɗaya ka yanka gaban tara
kuma in ka sake sauran suka yi kiyo dawowa za su yi wurin turkin aka masa daure kuma suna da hankali irin nasu dan baka ciya dabba bata da hankali tunda bata fada wuta bata ganin ruwa ta fada koko bata kai ma bango karo bata fada rijiya ka san tana da hankali irin nata Allah ne ya hore maka ita kan yadda kaga dama da ita kuma Allah ya maka wannan ne dan ka bauta mai amma bautai ta gagara da an karanta ma magana Allah sai ka ce qalaqatu ne ko ta tsine ne kuma ka san ba mai ma ruwa sai Allah din duk irin yadda turawan yamma suka ci gaba ba su iya yin ruwa na minti 10 koko dole Allah ake jira ya ruwan duk wani abu na sauki Allah ake jira ya kawo duk wani abu na bala'i in ya yanko ya fado ma mutane Allah ake roƙa ya yayi amma da an ce ga magana Allah shikenan an zo ma mutane da tashin hankali miya gumbayi gani suke tashin hankali to jama'a in mutum na da hankali ya kamata ya riki maganar mahaliccin shi ko da in na kirki ne in uba ne ya ce mai kaza yana mutunta maganar baba ne balle Allah mahaliccin bayi wanda shi yayi ka baka sai dai ka ganka kan kasa kawai amma kuma ya ce kai ka ki ya hana ka ga kihalwa don haka ya al'umma mu ji tsoron Allah mu yi kokari mu kiyaye ma Allah dokoki dan wata ranka mun zama mun koma ga Allah Allah kai mu lakira da imani za mu takaburki anan ba sai an tsaye da gobe saboda kullun cikin aikin muke akwai gajiya da mura abinda muka karanta zama daidai Allah shi ba mu lada kuskuren da muka yi baki ko fasara saboda karancin ilimi Allah ka gafarta mana waɗannan manyan maluma namu Allah saka musu da alkhairi albarkan alqur'ani auren nan da aka daura Allah sa albarka a cikin sa shi malam iliya Allah kara masa wadata hili da ta zuci sadaqallahu alazim Allahu akbar Allah ya saka da alkhairi malam Muhammadu Sadiu kenan wanda a jihar Katsina jagoran mu alrahama malam Muhammadu Aminu Zakariya idan an bi local gamman kuma dutsen ma local gamman jagoran mu na dutsen ma local gamman shine Alhaji Malam Yahaya Bani Adam idan ba a ga Alhaji